Wace waka kuka fi kauna a rayuwarku? Hamisu bidiyo ga su Hamisu Projekta a yau. Kan Hamisu Projekta ya zo da Hamisu Projekta ya kaga su. Hawa ni da na gwaji ɗan ɗari ɗaya sauka Hamisu Projekta. Oke, sabo sabo haro shigara. Sabo. Haji, ha? Live kake yi? Live nake yi. Oke, da wai kake gwada mu. Da waya ta.